Ibrahim Traore ya zama abin hari ga kasashen Turawa musamman ma ƙasar Amurka. To me dalili? To kafin mu shiga cikin bidiyon namu idan har kai sabu ne suke kokari ka sa mana alamar like kuma wanda bai subscribe bai sai kai subscribe domin da zaran mun saki bidiyo so gare ka a sauƙaƙe. To mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. Ibrahim Traore ya zama abin hari ga kasashen Turawa musamman ma ƙasar Amerika da ƙasar Faransa. A baya-bayan nan an ga wani sabon bidiyo na wani sojan Amurka ya fito yana magana yana cewa Ibrahim Traore ya kwashi arzikin Burkina da zinariya da ma'adanan ƙasa yana azurta kanshi domin ya mai da kanshi mai kuɗi da ma sauran ƙarerayin da suka fito suna faɗi ga duniya. Kenan kuma in kun lura a baya-bayan can Donald Trump lokacin da yana sabo saman mulki ya gayyaci Ibrahim Traore da ya zo ƙasar Amurka. Ibrahim Traore ce shi bai buƙatar ƙasashen Turawa domin ƙasashen Turawa suna cutar da su. Ƙasashen Turawa suna cutar da su domin da kaga suna alaƙa da ƙasar ka to san suke sun more ka ne kai ba ka more su ne ba. Ya nuna bai buƙatar ƙasashen Turawa. Kuma akwai dalili wanda ƙasashen wanda suka haɗa kansu na Liptako Gurma wato IS da suka haɗe kansu sun haɗe kansu ne domin su ƙarfafa kansu domin su taimaki kansu da kansu ba don wata ƙasa ta Turai ta taimake su ba. Suna a ikirarin su ko in ce a ganin su Turawa misali ƙasar Amerika ko Faransa idan har ta kawar da shugaba guda misali kin ta kawar da shugaba guda tana tsammanin ƙungiyar nan tasu tana watsewa. Akwai wannan ƙarfin dalili ne kuma saboda Ibrahim Traore yana tsaurara kamar kyamatar Turawa da shugabannin Turawa. Har gobe in kun ga kasashen Turawa suna alaka da kasar wata ta bakar fata to tana alaka da kai ne dan ta yi moriya da kai ba dan ka mori da ita ne ba. In kaga ta baka wani abu to wallahi sai sun ci wani abu bayan ka. Kuma juyin mulkin da aka so a kitsa mai akwai sa hannun Alassane Ouattara na kasan Cote d'Ivoire. Su sun ce tabbat akwai alaka shi da wannan juyin mulki da wanda bai yi ba. Kuma kun san yadda Faransa ta kyamaci kasashenmu domin sun hidda hannunta da ƙarfi da kasashen IS saboda kasar Faransa ƙasa ce wadda tana ƙoƙarin ta ga tana cutar da mu. Daga muna yin baya duk arzikinmu in ka lura arzikinmu shekaru baya arzikinmu duka na kasashenmu wanda renon Faransa duka Faransa ne yake zuwa duka kasar Faransa ne yake zuwa. Kin ga Turawa don haka suka kyamaci kasashenmu suna kokarin su ga sun kawar da shugabanninmu wa'inga uku. Allah ya ƙara kare su, Allah ya ƙara taimakon su. Kar ka shafa da kallon bidiyon nan namu sai kai kokari ka san kamar alamar subscribe idan baka subscribe ba don da zarar mun saki bidiyo so gare ka a sauƙaƙe. Kuma idan baka alamar like ba sai kai kokari ka sa alamar like to mu ci gaba da zancen da muke muku. Akwai kuma dalili mai ƙarfi wanda Ibrahim Traore ya ce su ba sa son kasashen Turawa ko ba sa bukatar su domin kasashen Turawa da sun yi alaka da kai sai dai don su cutar da kai ne sai dai don su moru da kai ba don ka moru da su ba. Kuma wannan tabbat gaskiya ne. Kaka aka ma Kadafi ya gwadi kasashen Turawa suna zalunta kasashen Afirka. Me ya biyo baya suka mi kudi ta suka kawar da shi domin ba mu fata wa'inga shugabannin namu wanda suka tashi da cinansu suka yi tsaye suna neman a kama kasashen mu sauki su kama 'yan kasashen su wadata da jin daɗi da saukin rayuwa. In ka ɗauki ƙasar Mali tana cikin ƙasashen da mutanenta suke gudun hijira su ta yi ƙasashen Turai ko su ƙasashe na duniya domin su samu rayuwa mai daɗi. Ta wannan mu fatan mu zuwa ga shugabanninmu Allah kare taimakon su, Allah kare ɗaukaka su. Bayan da aka ce aka kama wanda suka yi yunkurin kudeta a tan ƙasar Burkina Faso gobe da safe mutane sun fito sun yi cincirundo suna ta cewa duk wanda zai kawar da shugaban Ibrahim Traore to sai dai bayan ransu. Kuma domin kun san Ibrahim Traore yana kyautata ma 'yan ƙasar shi sosai fiye da ba a kan da baka zato. Don haka 'yan ƙasar suna son shi kuma yana kyautata musu. Kai ma ba ɗan ƙasar ba kana ganin abubuwa duk wanda yake shiga yanar gizo yana ganin abin da yake wakana
a ƙasar Burkina Faso ba a kwana biyu ko wata guda baka ji an yi wani abu na alheri ba, ba wani abu ne ba ce don ya fito yana son ya kai Burkina Faso gaba ne. Shi yasa ake ta fitowa da hanyoyi daban-daban a ga an kawar da shugaba Ibrahim Traore. Kuma sojan nan ya fito ya yi magana ya ce ƙasashen Afirka musamman ma da Burkina Faso ne suke, saboda Ibrahim Traore tun da Donald Trump ya neme shi ya ce mai ka tafi ƙasa ta ziyara su yi wata hulɗa, ya ce a'a, ya ce shi bai zuwa wata ƙasa sai dai mai neman shi ya zo. Wannan kuma gaskiya ne ya faɗi. Turawa da kanga suna alaƙa da kai har gobe muna jaddada da kanga suna alaƙa da shugabannin ƙasashenmu don su mori gare su ne, don su ci amfanin su ne su turawa, ba don kai ɗan ƙasar baka ci amfani ne ba don kai ɗan ƙasar ce ne. Sai ga an tara shugabanninmu na ƙasashen Afirka da musun ciwon kanku sai ku zo ku yi tsaye ana ta gaya muku, amma mafi yawancinsu sun zama masu hankalin ɓeraye. Kawai hankalinka ka ci ka bar ɗan uwanka cikin wahala. To wallahi shugabannin namu sojoji tunda kuka ga ana ta yunƙurin kawo musu sharri a ga an kawar da shugaba guda domin ƙasar ga ƙasashen gana uku ƙungiyarsu ta zama cikin matsala. Kun san saman gaskiya ne suke, kun san suna ƙoƙarin kyautata ma talakawansu rayuwa ne. Kuma yau ko a zahiri ka gani ƙasashen Mali, Burkina Faso, Niger kana ganin suna ci gaba sosai, suna ci gaba. Mun ka ɗauka Niger mu nan alhamdulillah ci gaba yana zuwa sannu ci gaba na zuwa. Kuma an ce turani suke taimaka mana da kuɗin salari na ma'aikata. To yau an ɗauki shekara 2 suna samun mulki kuma ba inda wani ma'aikaci to ya ce ya bi gwamnati kaza, ya bi gwamnati kaza. Kenan kawai an tusa mana ne wani abu cikin kwakwalenmu ne mu talakawa, an samu cikin kwakwalenmu, kuma in babu turawa ba mu iya rayuwa. To ba haka ne ba gaskiya ne ba ƙarya ne wannan ƙarya ne. Kamar yadda kaga ana son a kawar da shugaba, to wallahi ka tabbata gaskiya ne ke. Ga Gaddafi nan misali Afirka, misali wanda yana ƙoƙarin ya kama ƙasar shi ci gaba ne Afirka majority ma gaba ɗaya. Dan akwai lokacin da ya ce ya kamata mu yi kuɗi mu na 'yan Afirka, mu yi kuɗi saboda mu fita daga bayan turawa, mu yi kuɗi namu na kanmu kuma zai yi ƙarfi ya wuce dolar. Mutane har gobe suna zargin akwai dalilin harkar kuɗin nan wanda ya ce zai ƙirƙiro ya fi ƙarfin ma dolar, har da shi ma musabbabin mutuwar shi Gaddafi. To yan uwa sai mun karsa da wani sabon bidiyo. Kar a shafa daga nan taku tashar taku mai farin jini. In ba kai subscribe ba sai kai subscribe ka sa alamar ƙararrawa domin da zarar mun saki bidiyo su kuma a sauƙaƙe. Sai mun karsa da